to ashe rayuwa ana yin haƙuri a cikinta. Me ya makasudin kawo waɗannan? Irin yadda muke cikin tsanance-tsanance, ga talauci, ga abin bakin ciki na kashe rayukan mutane, al'umma da ake, mai shiga social media in ya ga irin cin mutuncin da ake ma al'umma, an saci mutum, an raba shi da dangin shi, an raba shi da masoyan shi, an raba shi da 'yan uwan shi, an raba shi da komi, kuma an da shi daji, ana bugu, ana kisa, ana harbi, ana taka shi a sama. Kuma abin bakin ciki, waɗanda haƙƙin kula da rayukan al'umma suke hannunsu, su tun da suke ba a taɓa sace masu wasu nasu ba, saboda tsaron ƙasar ya koma kansu. Ɗan gwamna ba a sata shi, ɗan minista ba a sata shi, gwamna ya taho da jami'an tsaro masu ɗimbin yawa, kuko talakawa kuna cikin bala'i da fargaba da tsoro, sai zaluncin shugabanni. Dan saboda da ba azzalimai bane su, da ba su sama kansu jami'an tsaro ba, da ba azzalimai bane ba su da rashin adalci, da ba su hana al'ummar da suke mulki su gansu ba. Dan manzon Allah ya ce duk shugaban da ya sha makantu daga al'ummar da yake mulki, sai Allah ya kare shi daga shiga aljanna ranar alkiyama. To haka shugabanninmu suke, sai mu ta haƙuri da su akan haka. Domin wani wuri manzo Allah yake cewa da sannu za ku ɗora ganin handama da babakere a kan shugabanni. Sahabbai suka ce to in muka samu kanmu a haka ya zami? Ya ce ku ba su haƙƙin da ke kanku nasu, ku kuma ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda duk shugaban da ya tsananta ma al'umma, annabi ya yi wannan addu'ar, ya ce duk shugaban da ya tsananta, mun sha jin wannan hadisin anan, duk shugaban da ya tsananta ma al'umma, Allah ka tsananta mashi. Yanzu mu duba mu gani, su gama mulkin su lalace, su gama mulkin suna cikin fargaba. Dan gamna bai haɗuwa asibiti ɗaya da ɗiyan talakawa, dan gamna bai haɗuwa makaranta ɗaya da talakawa, dan gamna duk abin da ka sani sun bambanta da waɗanda suke mulki. Kuma da halace wadda ta same mu kullum abin da muke ƙoƙari mu zama 'yan iska, ‘ya'yanmu su zama 'yan iska, matasa su zama 'yan iska, babu ilimi, babu jari, babu kami, sai su ma cikuikuye suna biye da su. Allah ya sa su gane matasan, su fahimci cewar waɗannan mutanen shugabannin 'yan siyasan nan ba ƙaunarsu suke ba. Kuma wallahi akwai 'yan siyasa na kirki, akwai na kirki waɗanda al'umma suke so, ƙasar suke so. Saboda haka kenan mu da kanmu ne za mu canza, mu ɗauki mutanen da muke kyakkyawan zato mu tasa su gaba. To saboda haka yanzu idan muka dubi talaucin da ke da kwai ƙasa a ƙasa za mu gan shi. Na rantse da Allah, tun da watan azumin nan ya shigo, mata da maza suke dodo bisa titi suna neman inda za su anshi sadaka. Inda kawai wadata za ka yi wannan?